ta ga mai samaniya tsarkin dare da safiya sai ne ka ban masoyiya mahadi na kina da kyan gani ne kyakkyawa tun daga zuciya a jiki kuma ga ki matashiya kina burge ni masoyiya ba tun a yau ba tuntuni iya soyayya sai ke gwana salon maganar ki na dandana kin kama ni ta ko ina na maganar ki bini bini soyayya kuma sai da ni sariyar wani ya kau da ni ga sarki na dadarau wani samari ku zo ku gaida ni na shirya tarar kalubale ki kai ni gidan ku a daddare ki masu bayanin hankali cikin nutsuwa sai ya ba da ni don Allah akan ki na san so ba da ni sannan ya fito mini zahiri har ma da magana da shi ya ce na rike ki da zuciya daya in zama suke kwadayin gina na kan iya bin ki a ko'ina soyayyar mu da ni da ke ta zagaye sashin duniya to ki shaida ni majanuni ne kuma na zauta a kan ki ne ba na jin masu maganganu fada musu kin ji masoyiya ki ce majanun na'am laila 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 Allah kada ya bani ikon cutar da ke Allah kada ya baki ikon cutar da ni ke ma Majanun Laila Majanun Laila Majanun Laila Tiki haram ne